sunna Badi'a ta yi aure ga Muhammad ofisa shine mijinta. Lokaci yayi ke Badi'a har hada kaya can gida na Muhammad ki sauka ɗakin aure. Lokaci yayi ke Badi'a har hada kaya can gida na Muhammad ki sauka ɗakin aure. Lokaci yayi ke Badi'a har hada kaya can gida na Muhammad ki sauka ɗakin aure. Wahidin Allah kai na sa baitin farko, mai dare rana rabbana ka garan karko. Dan isar almuku tare shugaban da ka ko sanya albarka rabbana a wannan aure. Lokaci yayi ke Badi'a har da kaya can gida na Muhammad ki sauka ɗakin aure. Ke Badi'a yau zaki bar gidanku da kwana, shawara zan miki Allah saki gane nufina. Ke da sauran dangi ku yafi dukkan juna, da yau kin ga gidan mijinki zaki ki tare. Lokaci yayi ke Badi'a har da kaya can gida na Muhammad ki sauka ɗakin aure. To ki zan mai ladabi ga mai gidanki Badi'a, toshe kunne da zigar mahasadan ki Badi'a. Kirki angonki da gaske babu sanya Badi'a, da aljanna tana kasan kafar samarya. Lokaci yayi ke Badi'a har da kaya can gida na Muhammad ki sauka ɗakin aure. Ku zama na lumana da ke da angokin ji, tunda na san a gidanku ba a rowar hanji. Ka tarihin tarbiyar gidanku fa na ji, na ba da irin tarbiyar gidanku Badi'a. Lokaci yayi ke Badi'a har da kaya can gida na Muhammad ki sauka ɗakin aure. Ga Muhammad ango Badi'a kuma amarya, kun yi daidai to rabbana ya bar soyayya. Tunda cibi ranar wanka ko baya buya, ni dai muku fatan ku kwashi ribar aure. Lokaci yayi ke Badi'a har da kaya can gida na Muhammad ki sauka ɗakin aure. Yanzu yan wai kai ne mijin Badi'a amarya, ka tsara haƙoƙi na ta karkabar da baya. Ci da sha da tufafin da ba mu so kai sanya, inda kaga a yau dai gidanka za ta tare. Lokaci yayi ke Badi'a har da kaya can gida na Muhammad ki sauka ɗakin aure. DJ Sauti yanda bai. Abu na mu maganin akwade mu, lokaci yayi Muhammad ya zamanto ango. Badi'a ce amaryar kirki, min yi san barka rabbana ya bar soyayya mu amarya. Abu na mu maganin akwade mu, lokaci yayi Muhammad ya zamanto ango. Badi'a ce amaryar kirki, min yi san barka rabbana ya bar soyayya mu amarya. Bismillah kalikin iya mulki, rabbana Allah ka tsare ni duk wani sharri. Ango amarya duka lamari yana hannunka, yadda ka so haka za ta faru bayan kari. Ango amarya ka dado dubin salati Allah, mun biyayye Mahmudu shugaban alkhairi. Ango amarya na Khadija sayyidin sadati, shugaba albuku tare da babban sirri. Ango amarya ya rabbana ina roƙonka, sanya alkhairi a cikin bikin angon nan da amarya. Abu na mu maganin akwade mu, lokaci yayi Muhammad ya zamanto ango. Badi'a ce amaryar kirki, min yi san barka rabbana ya bar soyayya mu amarya. Ranar biki ake yin guda, sai ku taso dangi ku watsa liken nera. Amarya ga tambarin masoya jumla, na ku bi canis na shigo fage zan rera. Amarya kai wallon sakar mini sauti, kuma idan na zuba baitukan hada suka gyara. Amarya kaka mu je zuwa bisa aiki, tunda waka ta bikin ma'aurata muka tsara. Amarya kai gaskiya abin yayi tsari, tunda na yaba angon da ke jikin angon nan da amarya. Abu na mu maganin akwade mu, lokaci yayi Muhammad ya zamanto ango. Badi'a ce amaryar kirki, min yi san barka rabbana ya bar soyayya mu amarya. Ku fito mu warwasa mai murna, tunda rana ta farin ciki a yau ta nuna. Amarya taron gurin bikin ya haɓaka, na ga dangi manya da gangana sun zauna. Amarya wasu na rawa suna yin juyi, yan uwa wasu na murmushi ta yi don murna. Amarya da ganin bikin girma ne, dan bajintar shagalinsa bai kama da na sauna. Amarya ango amarya ga mu gare ku, min yi san barka rabbana ya bar soyayya ango amarya. Abu na mu maganin akwade mu, lokaci yayi Muhammad ya zamanto ango. Badi'a ce amaryar kirki,